Adam Shua. Adam Shua. Wallahi cajin nake. Dama duk kiran da nake magana jina. Wallahi ya ni ban je ka kuma ka san da cewa dai in dai na je ka dai zan kawo. Ai ya dai ka sani dai ka san ban maka rashin kuma. Wallahi ya ban je ka ba cajin nake yi ba. Aikin da na saka ka gama. Ya ne ban gama aikin ba ni. Okay, kai yanzu kana ganin kai na daidai da kai ne ko? Ban wayan nan. Kamar ka taka wuce kamar. Dan iska yaro na san ya zan yi da kai. Zuciyarmu babu cuta ba dai ka aje kuɗi ba mu sada ko da yake kin kina da kyau fatar kina kama da India. My name is Ali G, I'm bossing in the media. Baby na karo mana wulakanci baby. Da ko wani boka da ake kiran shi Dauda Siddabaru. Wallahi na je gurin shi ba a ganin shi sai dai a yi magana da shi. Kin san me ma ne? Magani ya bani wannan maganin na GNX kenan. Na mallaka ne ya ce idan na yi amfani da wannan maganin wallahi zan wulakanta kowaye ne ko buratai shugaban sojoji zan je in same shi mai wulakanci ba wanda zai iya mun magana rike mu wallahi baby wulakanta shi zan yi bari in shafa dan matso yawa rike mun ai wulakanci ne ka cewa tsara nuna mai rashin mutunci wallahi sai na ci uban yaya na kan mai dakta garan karkariya shi kace wallahi me kike so mai kai sashi sallon kwado barin kara wulakanta shi kamar da mawai yayin ka iman da muje ko muje ce kara kuma in kara kuma kina so in kashe shi ne haka ai zan kashe shi muje zo nan Wai ni? wai in ce maka ka zo nan ba za ka zo ba tsaya dakata ka dai san da cewa ni jiya ba yau bane ka dai san da cewa jiya ba yau bane me wannan ina jin maganin ya fara aiki wai ni baka jin tsoro na ni wai kai baka san kaje ka nake yi ba kai san bala'i na ba wallahi yau ka sani na rantsa maka da Allah ka fara tsallan kwado yanzu nan nake so ka fara tsallan kwado wannan gulan ma na ci zaranta wannan abu ma na ci zara komai wallahi na ci zara kuma tattara yi tsallan kwado fara tsallan kwado ya fara tsallan kwado wai in ce maka kai tsallan kwado ka ce ba ka yi ba kai tsallan kwado fa Sanction down! Fire!